Auren Auwal da kuma Maryam a cikin shirin Labarina, inda ya ɗauki hankalin mutane da yawa, inda rikici ya ɓarke tsakanin Auwal da kuma mai ubangidan nasa wato Al-Amin Mai Nasara. Idan kuna bibiyar mu a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta DM Hausa 24, za mu kawo muku yadda rikicin ya ɓarke tsakanin Auwal da kuma Al-Amin Mai Nasara, inda Al-Amin Mai Nasara ya ga cewa da gaske fa wannan auren za a ɗaura shi a wannan lokaci, inda Malam shine waliyin Auwal, inda shi kuma Al-Amin Mai Nasara ba zai iya cewa Malam a'a ba, amma zuciyarsa bata so hakan ba a cikin wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango na cikin shirin Labarina. Thomas sauraro, kafin mu shiga sharshin mu kai tsaye a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta DM Hausa, muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta DM Hausa. To mai sauraro, kafin mu shiga sharshin mu kai tsaye a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta DM Hausa, muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta DM Hausa. To a yanzu dai abubuwan da suke ƙara taɓarɓarewa a cikin wannan ƙayataccen shiri na dogon zango mai suna Labarina, a yanzu haka dai Auwal da kuma Maryam sun kasance amarya da kuma ango, inda babu shakka Al-Amin Mai Nasara bai so yin hakan ba, kawai dai sabida farin cikin mahaifiyar Maryam shine dalilin da yasa ya saki Maryam. To abin mamaki ke da wuya a cikin wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango na cikin shirin Labarina. A yanzu haka dai Maryam tana ɗauke da ciki, wato cikin Auwal, inda abin mamakin ne ke da wuya a lokacin da suke tare da Al-Amin Mai Nasara bata samu ciki ba, amma gashi a yanzu rabuwarsu shine alkhairi a cikin wannan ƙayataccen shiri. A yanzu haka dai wannan ciki na Auwal ne. To mai sauraro, Al-Amin Mai Nasara shin me zai ji a ransa, inda yake tunanin ya so a ce Maryam ta kasance uwa a gurin 'ya'yansa, amma abin ya ci tura. To mai sauraro, daga haka muka kawo maka ƙarshen wannan sharshi na cikin shirin Labarina. Muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da kai mana subscribe, kana ka daure ka mana alamar ƙararrawa.